hannunka ma. Dan kira hannunka yawa. Kuma yana in muna yi dan Allah ka kudin da su. Ku shiga ta nan fa kai. Ko kuma ka gane buzu ku dan shiga. Kaɗan. Ma da a gurin. Bye ta kuɗe kawai. An action kun ya ku. An action sai ku faɗo kawai. Ku ɗaga murya duka. Mu je action. Ya. Mun duba sako lungu ko ina a garin nan ba mu gan shi ba. Me kuke jira ba ku gan shi ba? Mun shiga sako lungu mun duba ba mu gan sa ba. Kun nemo shi duk inda yake kawai. Duk da ka za a nemo shi a cikin garin nan kwatar da hankalin ka. Ba shi da baba ne. Na san mahaifinsa. Shi kenan mu je a samu babansa za mu yanka. A yanka babansa? Mu yanka babansa. Mu kashe shi? Mu je kawai gidansu kai tsaye. Shi kuma wannan ya haka daga wuyansa a riƙe. Dan Allah ka cika hannun ka mana. Sai fa zai yanka ni. Ni na ce zan yanka shi kuma ka san zan aika. A haba ya rima. Mu je a yanka na hannun dama ne yayi. A yanka shi idan da babansu da kannansu duka a yanka su yau din nan. Aikin ka an yi shi an gama. Mu je Laila za a kalla. A kan Laila.